jumratan to babu kuma salati ga annabi babu balle salatul fatiha to shi ce bayan asami azimati in ka ɗebe suna azamu na Allah to duk zikirin za ka yi da shi mai nuna kusancin ka ga Allah babu kuma salatul fatiha falami wala tabtarar kada ka yanki an hada gare ta ita salatul fatihi kana cikin yi ka bari fatan da mu fil gadi kai da na sani abu bi alkiyama irin wace da damatu kusa'i irin da na sani na kusa'i wa sahibu battati da ma'abuci batti wanda ya saki mata ta saki uku kuma yana son ta akwai da na sani gare ko babu da na sani ta tabbata gare shi don duk wanda ya so ba a gyarawa duk wanda ya so to batti kenan shi ko kusa'i aka ce wani mutum ne aka yi wada ba a taɓa wada ba nashi zamani kamata ƙarami na ƙwarai amma yana taguwa da yake hawa sai ya zo kasuwa sai ya ce a yi mai takalmi na fata aka ce to sai an gwada da ƙawarka aka gwada da ƙawatai aka yanka fata daidai ƙawatai aka yi mai takalmi ko da ya zo an gama takalman ga ya duba ya gani ya duba zakyau sun yi mai daidai kuma ba su wa wani ba su wa ko ƙaramin yaro wani su wa sai ya ce ya hasa sayi bai sai ya hasa sayi ya san dai ko dai a bashi su ko a yi hasara ita shi kenan shi ko wanda ya shi takalman ya yi shi bala'i shi ko sai tambaya wace hanya aka haya garinsu sai an ka faɗa sai ya bi hanyar nan da ke can bakin gari bayan ya ta gari duka sai ya da takalmi guda ne ya kai can cikin daji bayan an shiga daji sai ya da takalmi guda kusa'i da ya taho sai ya ga takalmin ga bakin gari ya kan sai ɗauka ya gwada takalmin ga ko ya yi man daidai wa kuma irin nau ita amma tun da dai bai da wari bari shi ke sai ya sai da ya kai can ya shiga daji sai ya suka wari guda ya ko ɗauka ya gwada kuma sai ya ga aiga ɗan wani can ya baro sai ya ga bari ya ɗaura raƙuma ta nan ne yanga in ta yin ɗauka wancan warin takalmi ya ɗaura taguwa ta ko da ya ta shigo mai takalmi shi kwashi a sama ya ce ya tsara wa takalmi yana saukowa ya ɗaure ta nan ya ta yi ɗauko takalmi shi ko sai ya raƙuma ta ya ce da ko da ya dawo ga takalma gare babu raƙuma ya ce inda ya sani da ya sai takalma ce da kasuwa ma da ya huta to da san ta yi unhali ba ta yi unhali ya ta hada ya sanin kusa'i duk wanda ya bar salati ga annabi wallahi lahira ma karama kusa'i da shi wallahi karama kusa'i da shi dan da shi da Allah sun raba idan ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim bitan rage ka yi kirari zuwa ga annabi kuma ka ce Allah ya yi kuma Allah haka nan yake so ni Allah yi da shi da ratanin kusa'i kaga babu kuma gurin gyarawa da yanzu bai kuma can kasuwa ce kuma ce su takalman ga gashi an yi hasarar kuma abu ya lalace Allah ya kare ba Allah alaiha ka yi cizo gare ta ita salati ka rike ta gam bin nawajizin da haƙori sarmadan dawwami ma'ana dai ka rike abu kawai kai ta yi wata zumu sai ka ɗaukaka alal akadari bisa ga kudubin kullu wasilati ko wace wasila ko wani kudubi in dai ba mai karanta salatul fatihi bane in kana karanta shi Allah zai baka daraja sama da tashi wala ta'adilan kada karkace an hada gareta ila ayi sigatin zuwa ga wata siga wai saboda sauki ko ko wuya ka ce bari an bar salatul fatiha in kama wata siga kada kai haka idza kunta ya ahi idan ka zamo ya kai dan uwana mina sahabi nuhu ya cikin ma'abutan hankali in dai kana da hankalinka to kada ka karkace daga wannan siga awat sirra ta taro asirin kullu sigatin kowace irin siga ta taro asirin bil awalimi a cikin halittu kai wazadat bi ashiya'i hatta ƙaru da wasu abubuwa bi asirar da wasu asirai wa ashiyayin da wasu abubuwa azizati wanda an mabambanta
ko mabuwaya wanda babu su a cikin wani salati warar babu ha ubairatun ni muhammadin ubaida dan muhammad ya yi tarbiyya da ita shi in zai saka tarbiyya to salatul fati da ya ka baka kawai yace kai ta murji da shi ba sai ya hada maka da wani aiki wa abda ajibatan ta bayyana da abubuwan mamakai bi mizabi rahmati abizabu rahma shi ne can a kaba indararen kaba shi aka ce mizabu rahmati to ta bayyana da abun mamaki a wannan wuri idan kana karanta saboda abun mamaki aka ce ita mizabu rahama wai ta yi daidai da raular annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi da za ka halaba ke ba ta isa to sai bisa raular ta faɗa to in kana salati wurin darar kwararar rahama kai zuwa ga hadara muhammadiyya wa ya rabbi ya ubangiji jazihi ka sakan kama mai salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam kai ba shi kadai ba wa kullum muwallifin da dukkanin wanda yayi talifi da alhairi da kyautatawa annal ahmadiyyatin daga tariqa ahmadiyya sauran minti tara ko muna kan wasu to mu tayi lokaci ya kai sai ba aje akwai khatima zan kai a ƙarshe sai